to da me Allah ya ce a sadar. Abubuwan da Allah ya ce a sadar suna da yawa. Akwai saduwa tsakaninka da Allah, shi ne ka so shi, ka girmama shi, ka kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa, ka ko bauta masa da ikhlasi. To sun yanke wannan alaƙar. Alaƙar su da annabi, ka gasgata shi, da'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma nahawa zajar, wa ta'atuhu wa ibadatullahi bima shara'a. Duk wannan alaƙar su da annabi guda hudu sun yanke ta. Annabi ya faɗi labari sun ƙaryata, ya yi hukunci sun tuhumi hukuncin, ya zo da shari'a sun yi watsi da ita. Kaga sun yanke alaƙar su da annabi. To haka alaƙoƙin da iyayensu ne, da matansu ne, da maƙotansu ne, da 'yan uwansu ne, har abin ya tafi zumunta. Duk wani abin da Allah ya ce a sadar su ba sa sadar da shi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.